mutum biyu da wanda ba su ce ba ta ce to ka taba ganin horo ko wani mutum ya tafi malle ake abin da ya ci shi ma wani ya ci ita daga ba ya ce to wura uban nan kai shukura na yau ya shirya malaman shukura da sun yi aiki yau na rufe da Allah malaman shukura da sun yi aiki yau na ma da yau fa akwai matsala na ma da karfe akwai matsala ga don wannan an taka tsakanin ganin bello da shi shago aleda ga dubban da kowa na ɗaukar hankalin kowa na aleda ya sa tsaro gaba ki daya ko ta ina wallahi shago aleda ce bayo ba wani ya yi sai abun ke da zulu shago aleda wallahi ga dubban na tsakanin ganin bello shago aleda la ilaha illallah wallahi baka la ilaha illallah wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala hawla wala quwwata daga wannan damba ta ya rage na manyan damba ne kawai yawa in dambe kowa ya kana ta ba abon mola na iya illallah na yanki dai ya sai da Allah ya bari Allah ka sa aiki yana hutu ka sai yanzu da ido da kake bacci yanzu ko bacci yake haka mun shari saboda Muhammad Sani Waziri na nan za ta yi da kowa ta wanci ta Waziri da kuma da doki ka yi rai da wani kai gaba hey saurara ɗauki kamar